gane a yare babu mafifici kamar larabci. Abinda ban yi tsammani ba ya zo min cikin zubin baitoci, na faɗa ya samu mu'amala da guri a daidaici. Inai in ji gamsuwa ko da kau ina cikin kunci, godiya ba zan daina ba gare ka, aikinka ne ya ci. Ganimar da ka baiwa masu bida su samu idan sun yi, ni dai iyawar kai ne dan jikina akwai nauyi. Ka ta ƙara yi ka dada dubunnai da miliyoyi, ka sa alihi da sahabbai auliya jarrabawa sun ci. Tabbas na ji yare iri-iri, Hausa da Fulatanci, na ji zabarmanci, na ji buzanci da Indiyanci, amma ko da yaushe da na saurari zance da Larabci, sai in ji ya fi min daɗi ga sauran kabilanci. النبي والقرآن والجنة الفردوسي تندق به الألسنة يوم الحشر للناس. أمرنا بحبه محمود جد الأب الأباسي، بل أي هو الأحق تعلمه في المدارس. يأخذ القلب لا سيما يندق به الأرض، ستسمعه تفهمه جدا بلا ريب. علينا هو الأبدل من كل لقى بلا ريب. bazan baiwa wani yare karfi bayin kyale larabci, bazan so a ce na fi iya turanci baban da larabci. Gani fa ko mata zan aura sai tana jin larabci, ko lahira zan ta yi insha Allah sai da larabci. Duk yaran da ba naka ba Mahamudu shine magaskanci, zancen da duk ya fito daga gunka shine mafifici. Yaranka ne jara gamar yarika har suka yi yawaici, yaranka shine mai asali ba a yi kamar shi ba larabci. Fara yi kafin zuwan halittu, shine zancen da ake wa kauni in sun kasantu matattu, shine yaran da ake roko da shi ake biyan bukatu, shine yaran da malamai ke nushe mu min ta karatu, shine yaran da yake sa ruhi taushi ya ladabtu, shine yaran da ake horo da shi 'yan uwa su karantu, shine yare mai amfani ga jama'a ya sa amintu, shine yaren da ya zamtilas ga dukkanin makarantu, yaren da ko a kiyama sai ka iya a masassauci. zarce daɗi
shi ke wanke zukata a rayuwarka ya baka mabuɗi. Shi ke haska rayuwa ko ina za ka ji ta da faɗi. Dalilin hakan na amintu da babu yare kamar larabci. Yaren ma'aiki daɗi na gane a yare babu mafifici kamar larabci. Yaren ma'aiki daɗi na gane a yare babu mafifici kamar larabci.